Action Production. So suke mu fasa, so suke mu daina, so suke mu daina, so suke na bar waƙar idan su dinga sukana. Ko ba za na daina ba, ba za na daina ba. Yanzu ma na fara, yanzu ma na fara, dan ba za na sare ba. Rabbi Allah ya kai mu, babu boka ba san mu, ko ku so mu ko kun ki mu. Da Rabbi ya so mu, duniyar mu ta kyawu, lahirar mu na fata ita ma ta yo kyawu. Salamu, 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 kuma salamu. Ai salamu ne wannan. Ban yo sata ba, ban yo zaki ba, ban yo tsafi ba, ban yo karta ba, ban ci mutunci ba, ban yo caca dan a ce na samu bane, ban iskanci ba, ban zama shege ba, ba za na bi hanyar da na sani aike a ce. In kai haka malam ai ka susu ce mana ko ka dumauce. Duniyar ta kyakkyahu, lahirar ta yi tsada, Allah ya kiyaye. Salamu, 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 kuma salamu. Ai salamu ne wannan. Da munafiki ai ware zaman barawo, da shi barawo sai ya maza ya dauka, shi ko munafiki in ya ji za ya yada. Allah ya kare kai da zama da baba, ai ware zama da ihu, domin kwa ihu in kayo za ka daina, ita ko babu in ka zo za ka zari. Talauci bai yi ba, talauci bai yi ba, talauci bai, malam talauci bai yi ba, babu ba ta yi ba, ai babu ba ta yi ba. Dai kaga ya taho yana sambatu a titi, to babu ta yi kamu. To Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu sa'a. Musti Action Media Concept.